wallahi ban yarda. Sakoto. Na rantse da Sakoto. Allah. Ya dai? Wai da ma ku an nan wurin. Salamu alaikum a gurguje. Wallahi masu gyara waya ba su da nasiba. Wallahi ban zama. Wallahi sai mun kane yani da shi. Wallahi sai mun kane yani da shi ya. Sakoto. Me ke faruwa ne kana tafiya kana? Waya an ka bani wani gehe bai danna. Waya na saye. To banda kai da abin ka dan ka sai waya wani gefe bai da ruwa dan wanke ta fa kadan za a yi kawai shikenan kaga komai ya dawo. Wanki? Tunda dana wani ne baya yi ai ba matsala yana zuwa ka wanke ta shikenan. Yanzu shikenan ana wanke ta kuma ya riga ya yi kiriya. Baka shawaran nan ba dan Sakoto ana dan wanke ta kawai shikenan komai zai dawo dai. Wallahi lullub ne bare in ta yin wanki. To shikenan. Yawa ina godiya ha. Na gode. Ka fi san dan Sakoto baka ba shawara da me zai wanke wayannan ba. Kai je maka mata zuwa fa. Mutanen nan ba kai su. Ko ba haka ne? Sakoto. Ko ba haka ne? Sakoto. Ta kai wallahi ta dauke inna lillahi ta dauke ba wallahi ta dauke ko ma haza ni wuri wallahi wallahi raji'una la ilaha illallah wallahi buta shida ne mata wallahi ko buta shida na ruwa subhanallahi sannu na ruwa kai haka ce wanke ta abin da na ga maka